Mustapha ai gwiwa ba mu kiɗan da muke samun na koko. Yau ga taron mawaka masu bidar na fura da koko. Gyara Allah mai ba mu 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 fura da koko. Abun mamaki dan akuya wai ya ziyo da kura. Allah ya nufa ya tsara ya yi kwangi gatan azara. Sai ka gane wanda ya maka nisa ya wuce kai harara. Waka ita ce sana'ar manan muka samu fura da koko. Mustapha ai gwiwa na ji batun da kayo zan yi shi nema. Samu da shi akwai shi ku gane in za a yi nema. Mu bi sanni dan akan dan jariri ya girma. Hakuri mu rike rabon mu da hannayen mu je mu tsungo. Wannan haka ne Shamsu alalu batun nan babu gyara. Dama ita rayuwa ko baki na ka karkaiwa harara. Wanda Allah ya yi baiwa ku gane shi ya zarta tsara. Karkasawa zuciya zalunci yin haka zai fi karko. An kada kai gaskiya tun da dai ka iyo zance na baiwa. Duk nisan kwana na ce dole ne inda rai mu zamo kushewa. Da ba mu da waye din dukkanin lamura karme dagawa. Bai haƙuri shi ke da riba ya sha fura ya haɗa da koko. In sallah dai jazancin na kai dutse na ji komai. In kai haƙuri akan sana'ar da kake ka san majarmai. Waka cikin ta duka muke nema wani ma musammai. Da gyaro dukan niyyar ka hakika ka yi karko. Ba shakka Ahmad Delta al'amarin nan na da zafiya. Kowa faini na neman sa kan iya taka rawa da karfiya. Ba a iya furta laifinsu sai dai mu dan mu ji zafi. Amma Allah shaidar mu dan haka har yanke da karkowa. Muhammad tun daɗewa muka san laifi ta duniya. Amma sana'a ta waka a gare mu ta zamsiri ne. Yau samu na abincin mu ya zama hanyar girgira ne. A cikin ta na samu mai suna na aure yayi karko. Abdul S. Umar haka zancen nan yake in ka duba. Juriya mai haƙuri a hakan wataran mai ya saba. Tun ina ɗan ƙanƙani na nake aiko sako a karɓa. Musti na Usaini dan ko dukan nasara Allah ya aiko. Musti na Usaini dan ko waka ita ce sana'ata. A cikin tarfin asiri na samu zana inganta. Wasu na zagin sana'ata a gare ni ku tayi mun gata. Allah haɗa kan masoyan mu sai ta du'a'i dan miyo karko. Ogan Hussaini dan ko cikin zancen nan babu karya. A cikin sana'a ta waka muke wankan mu da canza kaya. Lamarin Allah ya yarje idan kwa ka ja kai ne a baya. Ya Rabbi ka tallafawa mawaka duk sa'a mu tango. Tuna yi su waka sana'a ce ta yi min rana. A cikin ta nake samun silallana a dare da rana. Ku kira ni da auzin waka suna haka lakabina. Kabire kan waka baitoci na nima na sako. Waka baiwa ce a nan ilahu ya so ya aje ni nima. Nasarorin da ilahu ya ban harkar waka da dama. To in kuka duba a nan nake samun canji na noma. Nasir hoto da ne dukkanin jifa ƙasa za ya sauko. Ali sai samaradi Nijar ni ma zan tsiza na furta. Jama'a mu fahimci rayuwa yadda ilahu ya kaddara ta. Hakanan ne za ta tabbata kan kowan mu maza da mata. Faƙa sana'ar mu ce a cikin ta akwai sirri na kai sako.
ni ba na rasa abun faɗi tun da mawaka na ta magana. Waka ta saka ni shan zuma tuni na ratse gidan guna. Gyara Allah alisho baitin da zan gina. Allah shine yake mana soyayyar manzo na yau riko. Asalin zance wakar masana ce, ilimi fadakarwa nau'i na so maka tantance. Ku faɗa a yaba da daɗi da shi ilhama ce. To ina muka sa gaba ga masoya suna zance, da mu so juna mu kame wa kanmu. Haka ne zai sa a bar kyamatar mu. Sai yadda na ganin kaya ku kiran ga nasiha na ko. Ni Hamisu Abba Gwiwa masoya na yau gani nima. Na san da farin ciki ko ina shine riba na nema. Hakuri in kai shi na shaida har abada baka na dama. Sanda da lokaci ko ina da rabo na kaza ka dauko. Gyara Allah mai ba mu fura da koko. Gyara Allah mai ba mu fura da koko. Gyara Allah mai ba mu fura da koko. Gyara Allah mai ba mu